Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru yadda ake kirkirar waka, ake furta magana, ake saita murya, da yadda ake kirkirar salo da na murya na waka sorry. So alhamdulillah a wannan lokaci zamu dora daga inda muka fara, wato gabatarwa mu da muka fara shine yadda ake kirkirar salo na waka ko kuma karin waka. To kafin mu ci gaba dai alhamdulillah anan wajen mun san cewar shi kari shine waka, saboda kari shine abin da ake yin amfani da sauti ko kuma wasula, sauti na wasula ko na harufa, ake lauya shi a jajjona shi da yan uwansa ya ba da wani design ko kuma wani salo na daban wanda yayin saurara sai yake daɗaɗa a zuciyar mutane kuma yake ƙayatar da su, yake nishaɗantar da su. Alhamdulillah. To yadda ake kirkirar sauti ko kuma yadda ake kirkirar karin waka ko launin waka ya danganta gaskiya, saboda akwai hanyoyi daban-daban kala-kala da ake bi wajen yadda ake kirkirar karin waka. Kamar yadda muka sani cewa ita karin waka shine waka gaba ɗaya, saboda shine salo wanda zaka fara samawa waƙarka, wanda da shi za ka yi amfani wajen isar da saƙon da kake son ka isar a cikin waƙar, ta yadda da shi ake amfani dai idan ya yi daɗi shi ne yake jawo hankalin mutane su saurari abin da waƙar take cewa. Idan ya yi daɗi ko da waƙa ba ta da ma'ana za ka ga tana jan hankalin mutane kuma ana saurarar ta yadda ya kamata, har sai a fi saurarar ta akan waƙar da take da ma'ana kuma karinta bai daɗi ba ko salanta bai daɗi ba. To shi ne a nan wajen yana da matuƙar mahimmanci ya zamana ka sama wa waƙa ka kari mai daɗi, kamar yadda ake ƙirƙirar waƙa gaba ɗayanta. A mataki na farko shine aka ce ka samar wa waƙar taka kari ko salo mai daɗi, kari mai daɗi, karin waƙa ka samar mata mai daɗi, saboda shine ƙashin bayan waƙar, shine abu na farko da za a fara saurara ko kuma za a fara ji, wanda zai sa mutum ya tsaya ya saurari mai waƙar take cewa. Banda a yanzu an zo a zamani da akwai waƙoƙinmu yanzu gaba ɗaya ana gwama su da kaɗe-kaɗe da kiɗa sosai, irin kiɗa na zamani, wanda shi ma kiɗan yana da tasiri sosai, yana jawo hankalin mutane. To hanya ta farko shine a cikin yadda ake ƙirƙirar karin waƙa ba, akwai hanyar da ake bi ta ƙirƙirar waƙa. Wannan za mu fara da ita ne, amma bai zama lai in ita ce ta farko ba, amma za mu fara da ita a irin tsarin namu karatun da muka ɗauko. Ita ce kuma hanyar da ni ba na ba da shawarar mutane su dinga bi, kuma ita ce hanyar da ni a wajena ba ta nuna ƙwarewa gaskiya, shine hanyar copyright. Copyright ma'ana ka kwafi abin da wani ya yi, ka kwafi karin waƙarsa asin da asin, abin da ya lauya waƙarsa da shi kai ma ka lauya ka irin wannan kwafi ɗin, ka irin waƙar tasa. Kawai abin da ba za ka yi amfani da shi ba shine shi irin kalmomin da ya amfani da su kai ma sai ka yi amfani da su. Wataƙila shi soyayya ya yi waƙar kai kuma ka zo ka yi yabo, ko kuma wataƙila shi yabo ya yi waƙar kai kuma ka zo ka yi soyayya ko faɗakarwa ko wani abu. Amma duk wanda ya san waccan waƙar tasa da ya ji wannan taka ya san, sai kawai kaji ya ce ai waƙar wane ce. Hanya ce wannan confirm ta yadda ake ƙirƙirar karin waƙa, musamman ga wanda ba shi da salo ko kuma bai san yadda zai ƙirƙiri tasa waƙar ba, sai ya fara kwafi ɗin ta mutane. Wannan ba sai mun ba da misalin ta saboda kowa ya san abin da nake nufi, ya gane. Ya danganta, idan ka ji wata waƙar, idan kuma ka ji an juya ta, kai kanka za ka san cewa ai ka san waƙan nan ko da baka iya tuno ta ba. To wannan hanya ta farko kenan, wani ya waƙarsa ya amfani da karinsa da irin launinsa, kai ma ka zo ka yi amfani da irin wannan, ka ce za ka yi waƙarka. In ka yi wannan cewa za a tabbas za a ce ka yi waƙa, amma za a ce waƙar wane ya kwaikwaya. Ba na son ni kuma na ba da shawarar a yi wannan irin wannan. Na fi son mutane su ringa faɗa da basirarsu, suna ƙirƙirar nasu a karin na daban. Shi ne babban dalilin da yasa muka buɗe wannan tasha, domin mu ringa nuna mutane da ake ƙirƙirar waƙa.
alhamdulillah a ci gaba da mana subscribing wannan tasha ta mu, ana ci gaba da bibiyan mu insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu dinga kawo hanyoyi da dabaru ne da ake kirkirar launin kari na waka masu daɗi. Kar a manta ni suna na Isaac Tasiu na Sidi wanda aka fi sani da suna Istanash, nake cewa sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu. Na gode.